waɗannan abubuwa da za a raba sun ƙunshi abubuwa ina jin guda 6. Na farko dai akwai mashina ƙwara 30, sannan kuma akwai injinonin niƙa guda 50, akwai kuma teloli guda 50. Shugaban karamar hukumar mulkin Maradun, Alhaji Sanusi Ahmad Dosara, ya raba tallafin mashinan hawa da teloli da injunan niƙa da POS mashin da jari da kuma abinci ga al'ummar da yake jagoranta. Rabon tallafin ya gudana ne a harabar sakatariyar karamar hukumar mulkin ta Maradun. Waɗanda suka amfana da tallafin sun haɗa da mata, matasa da dattawa da masu ƙaramin jari. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda kakakin majalisar dokoki na jihar Alhaji Bilyaminu Ismail Moriki ya wakilta, ya jinjina wa shugaban karamar hukumar bisa namijin kokarin da ya yi da samar da wannan tallafi ga jama'arsa. Ina amfani da wannan dama in jinjina ma ɗaya daga cikinmu, abokinmu kuma shugaban wannan karamar hukuma Honorable Sanusi Ahmad Dosara bisa ga koyi da ya yi ga mai gidanmu babanmu bisa ga jinƙai na ganin cewa ko a yaushe muna son mu farantawa waɗanda muke tare da su a rai ko kuma mabiyanmu. Wannan hali ne da muka koya ga ainihin babanmu mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Muna jinjina maka kwarai da gaske a bisa ga wannan ƙoƙari, domin wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya kuma ja hankalin waɗanda suka amfana da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ina son in amfani da wannan dama yi kira ga waɗanda za su amfana da wannan taimako da za a bada wannan gudunmuwa na cewa don girman Allah duk wanda aka baiwa to kada ya sayar, ya yi amfani da wannan abu. Duk wanda aka ba don girman Allah kada ya sayar, don ya amfana da shi aka bashi, to ya tabbatar da cewa ya yi amfani da shi, especially wajen iyayenmu mata, domin ga teloli nan da za a raba wanda zai amfane su kwarai da gaske. Wannan muradun Allah ya albarkace ta ga mutane manoma rani, wanda ga injimuka nan za a bayar, sannan ga matasa wanda muke da su wanda sun ma masu jini a jika wanda za a bai wa POS tare kuma da jari wanda za su fara wannan kasuwanci. Allah ya sanya alkhairi a ciki. Wanda za su amfana da abinci, Allah ya sanya albarka a cikin wannan. Honorable Sanusi Ahmad Dosara ya yi godiya ga ɗimbin al'ummar da suka halarci taron, ya kuma ce wannan ba da tallafi ya yi daidai da muradun gwamnatin jihar Zamfara, tare da ba da tabbacin ci gaba da ba da irin wannan tallafi ga jama'a. Ina amfani da wannan dama in yi godiya da jinjina ga mai gidana Dr. Dauda Lawal bisa ga kyakkyawan jagoranci ne, wanda sanadiyyar kyakkyawan jagoranci ne wannan dalilin ne yasa ko da yaushe kuna ganin jama'a suna tururuwa zuwa wannan jam'iyya tamu mai albarka. Waɗannan abubuwa da za a raba sun ƙunshi abubuwa ina jin guda 6. Na farko dai akwai mashina ƙwara 30, sannan kuma akwai injinonin niƙa guda 50, akwai kuma teloli guda 50, sannan akwai kayan sana'a zuwa ga mata ƙwara 500. Akwai kayan abinci su ma zuwa ga mutane ƙwara 500. Sannan akwai POS machine shi ma guda 50 tare da naira 50,050. Sannan kuma akwai 50,050 su ma so 50 zuwa ga masu ƙananan sana'o'i na Maradu Local Government. Ina fatan Allah sa a buƙaci lafiya. Assalamu alaikum. Waɗanda suka amfana sun yi godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa wannan tallafi da ya basu. Sunana Sharifa Ibrahim. Na amfana da injinin niƙa kuma ina miƙa godiyata ga Allah da ya kaddare da samun wanga kyauta. Ina miƙa godiya ga shugabanmu baki ɗai mai girma gwamna, sannan da Sanusi ciyaman ɗinmu na Marado. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a fi haka, Allah ya gwada mana 2027. Sunana Abdulaziz Kasim mai kayan miya. To na amfana da mashin don mai sama Allah in Allah ya so. Alhamdulillah mun gode mu Allah da wannan sahiya wadda Allah ya gwada mana ta ciyaman na Maradu Local Government zai kaddamar da tallafin da zai wa 'yan siyasa
Maradu Local Government bayan da abin da an kai wanda ba a taɓa yi ga Maradu Local Government. Sunana Makiyatu Bello, na amfana da tela. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Sanadiyar tsintuwa kaina da ni na samu ɗaya daga cikin kyaututtukan da Honorable Sanusi Ahmad Dosara ya yi. Ina roƙon Ubangiji Allah ya ba su nasara a cikin tafiyoyinsu baki daya. Allah ya ba su ikon yi ma talakawa adalci ya kuma ƙara nuna mana zuwa 2027 sun koma a kan karagar mulkinsu. Sunana Honorable Ashir Sa'adu Jambako, kansila mai ta mazaɓar Jambako a Maradu Local Government. Mazaɓata ta amfana da abubuwa, ina ganin za ta amfana da mashin guda biyu, wanda ni kaina ina da guda kuma ciyaman na fati nawa yana da ƙwara guda, kuma POS za ta amfana da ƙwara 3, kuma akwai naira 50,000 ga kowane wanda an ka ba POS, kuma akwai injin shi ma guda 3, akwai tela guda 3, kuma akwai abinci wanda za a bada. Ina ganin da yake adadin hunoni za a raba shi ban gama tantance guda nawa ne za a bada. Gaskiya ina cike da farin ciki ganin wannan rana, duba da irin alheran da mai girma ciya mai zuba, wanda duk wanda ya halarci wannan taro ya gani iya abin da irin shi ya gwada mashi. Wannan abu ne na ayaba mai girma ciyama, kuma ina ganin a tarihin siyasar Maradu Local Government ba a taɓa samun wani shugaban ƙaramar hukuma da ya taɓa irin da program ba, duba da ga dai mashina nan zahiri kowa na kallon su, an tara teloli da injinona, kuma ga abinci nan domin a raba ma al'ummar ƙaramar hukumar Maradun, kuma tare da haɗi da kuɗaɗe, kuma har da jari ga matasa na POS da kuɗaɗe waɗanda za a ba su domin su dogara da kansu. Wakilin kamfanin dillancin labarai na Danfakon Media Ibrahim Halidu Dosara, wanda ya shaidi taron, ya ce manyan mutane da dama ne suka halarci taron raba tallafin wanda Honorable Sanusi Ahmad Dosara ya gudanar a garin Maradun.